hakan magabata suke ta tsoratar da al'umma game da zama da ƴan bid'a. To yau har aka samu wasu wai sun fahimci akaran cire ta tawon ƴan bid'a. Akwai wasu ne ta tawon da kullun sai mun tsoratar da ahlus sunna game da su. Kullun sai mun tsoratar da ahlus sunna game da su. Yau an aiko min wani ɗan bid'a. Wai wasu na cewa wai Rabi ya tsananta ga Sa'id Kutub. Sa'id Kutub duk ɗalibi ya san mawqifin shi, ya san meye maganganun sa. Yana da zagin sahabbai, yana da aqida hululiya, kai ya zaji annabi Musa da cewa matashi ne dan bambancin kabila, matashi ne dan bambancin kabila annabi Musa wa. Sai da Sheikh Ibn Baz yace wannan kawurci ne wanda yake mai zaman kansa, yace wannan kawurci ne wanda yake mai zaman kansa. To yanzu littattafan Sayyid Kutub, Muhammad Kutub da kuma Muhammad Surur da kowani da aka ce ma Al-Maududi da Yusuf Kardawi yanzu yana nan da rai, suna daga cikin ru'us waɗanda suke batattu, waɗanda ke batar da al'umma, suna daga cikin ru'us waɗanda suke batattu, waɗanda ke batar da al'umma. Ku caye da sauraron fatoyinsu, ku caye da karatun littattafan.